muku na Ibrahimiyya shi suka je har suka mutu, da shi Allah ya ba su ɗaukaka, da shi suka samu hasken imani, da shi suka samu takawa, da shi suka samu kusanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hukuncin yi wa annabi salati a cikin sallah kenan. Idan kun fahimce ni, kenan musulmi ba yanda za a yi wa ta sallah face ya yi wa annabi salati a ciki. Idan mai raka'a biyu ne sai daga ibn hajar a cikin fatul bari ya ce asalin abin da Allah ya sanar da ni na maganganun malamai akan wannan matsala ta yi wa annabi salati a wajen sallah, akwai ra'ayyuka da mazhabobi da yawa na malamai. Wasu malamai suka ce mustahabi ne, akwai malaman da suka ce an so kada mutum wato ya wuni bai yi wa annabi salati ba. Wasu ma suka ce ijma'i ne haka. Wasu suka ce wajibi ne, dole ne, kuma ba tare da hassur ba a ce kwaya 5, 6, 7 ba, a kai ta yi kawai. Duk lokacin da ka samu dama annabi ya cancanta kai mai salati. Wasu suka ce a iya yi ko da sau ɗaya ne a cikin sallah ko wajen sallah. Wasu ka ce kamar kalmar shahada ce, idan mutum ya yi kalmar shahada sau ɗaya ta shigar da shi musulunci, amma kuma akwai buƙatar ta maimaita ta lokaci bayan lokaci saboda ita ma zikiri. Wannan an rawaito daga Imam Abi Hanifa da Imam Razi da Imam Malik da Sauri da Imam Lauza'i rahmatullahi alaihim rahmatan wasi'a. Sannan wasu suka ce wajibi ne a yi wa annabi salati, amma ba a ƙayyade a sati ko a wata ko a shekara ko a wani wuri ba, a dai mai salati. Wasu suka ce ai ba ma wajibi mai salati ba, wajibi a yawaita yi. Duk abin da yake alheri ne gare ka ai kana neman ka yawaita yin sa. Babu asara musulmi ya yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Ku yi masa sallah, ku yi masa idan kun yi taro, ku yi masa idan za ku shiga masallaci, ku yi masa idan za ku fita, ku yi masa akaza, ku yi masa akaza. Wasu ka ce duk inda mutum musulmi ya zauna a wuri matuƙar zai tashi to sai ya yi wa annabi salati. Fi kulli majlisin marwa, mitin ne kuke yi, taron unguwa ne ake yi, taro ne a kasuwa, a ofis ɗinka ne aka wani, in dai mutane 2, 3 sun zauna, yanzu ba ga mu a masallaci muna zaune ba, to lalle ne kada wanda ya tashi bai yi wa annabi salati ba a nan wurin. Kulli majlisin, kuma mafi karanci shi ne sau ɗaya. Wasu aka in za su tashi su Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, ko kuma sun zauna su yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Wasu ka ce duk addu'a in dai mutum ya daga hannu ya ce Allah ba ni, to lalle ana da buƙatar yi wa annabi salati a ciki, dan ko annabi ne ya koya maka addu'a. Bai kamata ka yi addu'a ba ka yi wa annabi salati ba sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana manzon Allah ya jiyo wani mutum yana sallah yana addu'a, amma abun mamaki yayi addu'ar ana jin abin da yake faɗa, har ya gama addu'arsa bai yi wa annabi salati ba sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce ajjala hada, wannan yayi gaggawa, yace ku kira shi, ka zo. Ya zo ya ce idan salla ahadukum falyabda bi tahmidillahi wa sana'i alaihi, idan ɗayan ku ya zo yin sallah ya fara da yi wa Allah godiya da kuma yaban Allah, summa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, summa yad'u bima sha, sannan yi wa annabi salati, sannan ya roƙi Allah abinda yake so. Kar ka kuskura ka daga hannu kai addu'a ba kai salati annabi ba. Wannan salati annabin guzuri ne da zai sa Allah ya karba addu'a ka zo. Yaya za ka gama addu'a baka kira manzo Allah kai mai salati ba?